Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A matsayinka na musulmi ga ɗakinka na kwanciya, za ka kwanta bacci, za ka yi addu'ar kwanciya bacci. Ba a so musulmi ya kwanta haka kawai ba tare da ya ambaci Allah ba, don ba lalle ne idan ka kwanta ka tashi ba. So idan ka zo za ka kwanta a makwancinka, gadonka ne wannan, ka ga dama ka sa kanka a can, ka ga dama ka sa kanka a can, ka ga dama ka sa kanka a nan. So idan ka zo, abu na farko da za ka fara yi, kana kan gadonka kana zaune, za ka ɗaga hannunka haka ka karanta waɗannan addu'o'i. Qul huwallahu kafa uku, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka fura cikin hannunka, za ka yi kafa uku. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Sai ka fura, sai ka yi kafa uku. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sai ka fura. Za ka karanta wannan kafa uku, kowace sura kafa uku, sannan sai ka shafa a jikinka ga baki ɗaya inda za ka iya shafa. Kana mai shafawa a jikinka duk inda za ka iya shafawa. Kuma ya halatta ka saka iyalinka ta yi maka, ko ya halatta ka yi wa ɗanka ko yaranka. Wurin da za ka iya shafawa duk ka shafe jikinka da wannan addu'a ɗin, wannan addu'o'i da ka karanta ka shashafe jikinka, wannan kafin ka kwanta bacci ko kuma kana kwance akan abin ainihin shimfiɗa. Ka gama shafewa ga baki ɗaya. Musulmi ana so ya rinka kwanciya ta ɓangarensa na dama, ta ɓangarensa na dama, ba ta ɓangaren hagun ba. Yanzu ga filo na nan, ga wanda yake amfani da filo kenan, sai na kwanta bismillahi, bismillahi, haka. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Zan maimaita. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Da sunanka ya ubangiji na nake shimfiɗa ɓangaren jikina akan wannan shimfiɗa, wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka zan ɗaga wannan jikina. In amsakta nafsi, idan har ka ɗauki raina, to farhamha, ka ji kan ran nawa. Wa in arsaltaha, in ka saki ran, fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina, to ka tsare min raina da abin da ka tsare ran bayinka salihai na ƙwarai. Sai ka kwanta, sai ka kama bacci da sunan Allah. Ba laifi kai ta zikiri kana kiran Allah har bacci ya ɗauke ka. Idan bacci ne ka tashi na dare a subahi, ya tabbata a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga kansa sama, yayi wannan addu'a, ya kalli sama kafin ya tashi daga shimfidarsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم. هر إزواج أرشان سورة آل إمران. daga farkon inna fi khalqis samawati wal ardi zaka karanta har zuwa ƙarshen Ali Imran. Annabi ya tashi da dare yana daga kallonsa sama, yana karanta waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Wannan shine abin da ake da buƙatar mutum musulmi yayi yayin da zai kwanta, sannan kuma yayin da ya farka daga bacci, sannan sai ka tashi kuma sai ka tunkari zuwa ban ɗakinka, saboda zaka je kai alwala ko zaka je kai wanka ko zaka yi kaza. Zaka shiga kamar yadda muka yi bayani, zaka fara jefa kafarka ta ainihin hagu
ita za ta shiga ban ɗaki. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. In ka zo fitowa ka jefo kafarka ta dama kana waje ghufranaka, ya ubangiji kai mana afuwa, ya Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.